Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekara 950 ba kwana 950 ba yana wannan aiki. Bayan shekaru na wato kiran da Annabi Nuhu yake wa mutanen shi akan cewa su koma ga Allah, su bar bautar gumaka, su bar abubuwan da ba daidai ba. Sai zamanto har suna ma masa izgili cewa to ba ka ce idan bamu daina kaza ba, azaba Allah za ta sauka mana ba, idan bamu daina kaza ba, kaza zai faru, idan bamu kaza ba, kaza da kaza. To me yasa wannan kaza din ba zai faru ba? Me yasa wannan azabar Allah din da kake faɗa ba za ta faru ba? Wato har su da kansu ma suke buƙatar cewa Allah ya sauka musu da azaba. Alqur'ani yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim qalu ya nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin a suratul hud kenan. Wato sun faɗa ya faɗa, sun yi yayi jidalin da su, sun yi yayi shi ma sai suke cewa to abin yayi yawa kawai a hakura. Dan haka wannan abin da kake ta mana alƙawari na cewa idan bamu yi kaza ba azabar Allah zai faru, to ya faru mana kawai. Wato su da kansu kenan suke buƙatar azabar Allah din ta faru a gare su. Dan haka a wannan lokaci ne da abin ya tsamari Annabi Nuhu ya ce to shikenan, inda haka kuke so sai Allah Ubangiji ya biya muku bukatun ku tunda haka kuke so. A nan ne Allah Ubangiji madaukakin sarki ya umarci Annabi Nuhu da ya je ya sassaka wannan jirgin ruwa din. A cikin suratul Hud Allah madaukakin sarki yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wasna'il fulka bi ayunina wa wahyina wa la tukhatibni bil ladina zalamu innahum mughraqun. Dan haka Annabi Nuhu yayi tsayin shekaru 200 yana gina wannan tamfatsetsen jirgin ruwa wanda ya dauki mutanen da suka yi imani da shi, ya dauki dabbobi kuma ya dauki tsuntsaye. A inda Annabi Nuhu yake sassaka wannan jirgin ruwa din, saboda tsabar girman jirgin ruwan ya kasance mutanen shi a wannan lokacin suka zo shigewa suka ga me yake yi suna masa izgilanci. Nan gurin ƙasa ce babu wani ruwa ko wani teku ko wani kogi a nan kusa wanda zaka ce zaka dauki wannan jirgin ka je ka saka shi a ciki, ko ka haukace ne kaza ga jirgin ruwan girman sa ya kai girman me za a ce ne, ya zo a ruwaya tsayin jirgin ruwan ya kai zira'i 800, faɗin shi ya kai zira'i 500, tsayin shi ya kai zira'i 80, tsayin shi ta sama kenan. Don haka ya kasance hawa uku shi wannan jirgin ruwan. Hawa na farko an bawa dabbobi, hawa na tsakiya an bawa mutane, sai hawa na ƙarshe an bawa tsuntsaye. Don haka jirgin ruwa ne mai girman gaske wanda duk wanda wato ina nufin su waɗanda ba su imani ba a wannan lokacin din abu ne abun mamaki sosai a gare su ya zamanto an gina wannan jirgin ruwa a gurin da kuma ba gefen ruwa kuma ba kusa da ruwa ba. Allah madaukakin sarki yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qala nuhu rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadika wa la yalidu illa fajiran kafara. Ya ubangiji kar ka bar kowanne kafiri ko jinin kafiri a doron ƙasa, saboda idan ka bar su za su kasance suna ɓatar da bayinka ne kuma babu abin da za su haifa sai fajirai kafirai. Don haka bayan wannan addu'a ta Annabi Nuhu, Allah Ubangiji ya saukar da ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa, bayan duka waɗanda iya ko in ce tsirarun waɗannan mutanen da suka yi imani da shi din sun shiga cikin jirgi, dabbobin ma da aka zazzaba sun shiga ciki, aka tsuntsayen ma, to a wannan lokacin ne sai ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa ya fara sauka. Ya zo a tarihi cewa gaba ɗaya mutanen da suka yi imani da Annabi Nuhu gabaki ɗayansu a wannan tsayin shekaru 950 ɗin da duk wahalar da ya sha mutum 80 ne kacal. Mutum 80 kacal su suka yi imani da shi. Don haka a wannan lokacin iya waɗannan mutanen su suka hau jirgin ruwa, sai kuma daga kowace dabba an bada umarni cewa a ɗauki mace da namiji. Daga tsuntsaye ma haka Allah ya bada umarni cewa a ɗauki mace da namiji daga kowane jinsi. A tarihi cewa ta wani guri guda ɗaya wannan ruwan ya fara bulbulowa. Kafin wato ruwan sama ya sauko, ruwan ƙasa ma ya fara bulbulowa. Kira na ƙarshe da Annabi Nuhu ya wa mutanensa cewa yanzu ne lokacin da wannan azabar za ta sauko a gare ku. Akwai kaman ana cewa murhu ne na abinci. Gurin ba guri ne wanda za a ce wai akwai ruwa a ƙarƙashin shi ba. Shekara da shekaru girki ake a gurin, a koda yaushe wuta ce a gurin, kuma ba wai an haƙa bane ba balle a ce ruwa ya fito. Sai a daidai wannan lokacin da Annabi Nuhu yake daɗa nusashe su, yake gaya musu, sai suke daɗa nuna cewa su fa basu yadda ba. A daidai wannan lokacin sai Allah ya aiko ruwa ta ƙasa ta ƙarƙashin wannan murhun kenan. Abu ne abun mamaki, ya kamata a ce a wannan lokacin sun dawo hayyacin su. To amma da yake shedan ya riga ya gama musu hudu ba a cikin kwakwalansu da zakatan su, sai ba su karɓi gaskiya. Ruwa ya ta bulbulowa ta wannan gurin, ya ta bulbulowa sosai, ruwa da gaskiyan gaske. Annabi Nuhu yana gaya musu to fa yanzu ne lokacin azaba, to amma ina zakatan su sun riga sun kulle. Don haka Annabi Nuhu da mutanen shi bayan sun riga sun gama hawa kan wannan jirgin ruwa, ya karanto a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Sun hau da sunan Allah, kuma wannan jirgi ya kasance bai halaka da su ba, sun tsira daga halaka daga wannan tufan da wannan ambaliyar ruwa. Sai dai me
ɗaya daga cikin yaran annabi Nuhu da ake kira da Kan'an ya kasance daga cikin kafirai azzalumai wanda bai imani da baban shi ba. Ya kasance ɗaya daga cikin fajirai waɗanda suka cutar da mahaifinsa, suka cutar da annabin Allah. Ba kaɗan ba, sun cutar da shi sosai da sosai. Don haka annabi Nuhu a wannan lokacin bayan an gama hawa jirgi ya kira shi yake ce masa ka taho ka zo ka hau jirgi. Sai yake cewa me Billahi minash shaitanir rajim ya bunayyar kan mana wala takun ma'al kafirin. Ka zo ka kasance tare da mu a cikin wannan jirgi, kada ka kasance daga kafirai. Sai yake cewa me qala sa'awi ila jabali ya'simuni min al-ma. Ai ga wani dutse can na hango wanda shine zai cece ni daga wannan ruwan. Mahaifin shi yana kiran shi mahaifin shi annabin Allah, amma yana cewa a shi ga dutse can. Dan haka ya tafi zuwa shi a ganin shi waya tunanin shi wannan dutsen zai isar masa da zai wato tsira. Dan haka azabar Allah ta tabbata ga kafirai da kuma ɗan annabi Nuhu, wanda gaba ɗayan suka kasance sun lime a cikin wannan ruwan kuma babu abin da ya tsira a doron ƙasa sai iya wannan jirgi na annabi Nuhu. Wannan jirgi bayan kafewar ruwa ya sauka ko ya sauko ya tsaya ne ya samu guri a wani guri da wani gari a yanzu da ake kiran shi da Mosul a ƙasar Iraq. Ya sauka a wannan gurin kuma mutanen shi sun fito a cikin aminci, mutanen shi da dabbobin shi da tsuntsayen shi sun sako kan doron ƙasa cikin aminci da kwanciyar hankali, wanda su kaɗai wannan mutum 80 ɗin kacal su kaɗai ne a wannan lokacin suka kasance sun samu tsira, wanda kuma aka fara sabuwar rayuwa a doron duniya da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan fatan alkhairi. Sunana Fatima Sani Hamza a wannan shiri mai suna mu koma tarihi, wanda shiri ne yake zuwa muku a duk sati, yake kawo muku tarihin annabawan Allah da a'immatul athhar alaihi wassalam. Za ku iya kasancewa da ni a shafukana guda uku na Instagram, TikTok da Facebook. Insha za mu dora akan tarihin annabi Nuh alaihi salam kamar yadda muka tsaya a wancan satin.